lokacin da zo na bada fatawa cewa ya halatta a yi wankan janaba da sabulu, sai Bauchi ta kama da wuta. Malam ya zo da sabon abu. Kun sai na cikin mukabar da aka kira ni gidan sarkin Bauchi, aka tara malamai, shi ma tana cikin series girin girin abin da aka yi mukabala. Muna zuwa malaman duk sun haɗu, ga suna a gaba na aka sa bidiyon na gani ce ta malam ka ce wai ana wanka da sabulu, ana wankan jama'a da sabulu, ce me dalilin ka? Na ce to yana da dalili. Kafin in faɗi dalili na ga tambaya ɗaya. To me tambayan? Ado kenan. Ado. Sarkin kuka. Na ce masa Allah ya gawa ta malam, shin sabulu na jasa ne? Sai aka fara. To me yasa kake wannan tambaya? Na ce a yi hakuri tsoho. Sabulu na jasa ne? Abin da yasa na yi wannan tambaya saboda na san dukkan kunan kuna wanka da sabulu. To idan na jasa ne me yasa kuke ɗiba kuke sakawa jikinku? Me yasa ba ku ɗiban kashi ku goga? Me yasa ba ku ɗiban fitsari ku goga? Idan na jasa ne ya halatta wankan yau da kullum ma ka yi da shi? Sai kuma kama zare idanu. To mu yanzu to ruwa idan ruwa ya jirkita kashi uku ba ya ɓaci ba? Ka san waɗannan wuraren duka ki ba ɗauke su ba? To idan ruwa ya jirkita da me? Da me? Da najasa? In kun ce da najasa to kuma kun ce kuma ku da sabulu da najasa bane. In najasa ta jirkita ruwa ba za aiki da shi ba, ko na al'ada ko na ba duba da ba, amma sabulu kuma ku ba da amsa cewa najasa bane, a dauka jirkita da shi. Kuma in na goga sabulu a jikina na ɗebo ruwa na zuba ya fitar da shi a matsayinsa na ruwa, ba amsa. Sai na ce so shin sidirka a zamanin manzo Allah me ita me amfaninta ne? Da suka fara to yanzu sai na ce sidir ka san da yana cikin Buhari da Muslim